Oktoba da ya cokan aka ware musamman domin tunawa akan hanyoyin kariya daga cutar sankarar mama da sauran nau'ukan cutar daji. Masana a fannin dai sun hakikanci cewa daga cikin hanyoyin kariya da wannan cuta akwai yawan shayar da nonon uwa ga jariri zalla akalla shekara 2, sai kuma atisaye da rage cin kayan kitse, kiyaye shan magungunan tazarar iyali ba tare da shawarwarin likitoci ba, sannan nisantar man shafawa mai dauke da sinadarin estrogen. Kazalika masanan sun shawarci mata da suka yi shekaru 40 su koyi yadda ake duban mama a madubi da kansu ko da taimakon magidanta. Yadda ake yi kuwa shine mace ta tube a gaban madubi, ta dora hannayenta kan kugunta, ta duba ta ga ko akwai wani yanayin canji a fatarta ko kurji ko kulluto ko kari a jikin maman nata. Bayan nan sai ta juya gefe ta sake yin hakan, wato ta duba gefen hagunta da dama. Daga nan sai ta sake kallon madubin, ta sa hannunta na hagu a bangaren dama, ta fara latsa gefe zuwa ciki sannan kuma sama da ƙasa zuwa ƙarƙashin hammatarta, ta ji ko za ta ji wani kullutu ko ƙari. Sai ta sake dawowa kan maman ta latsa ko za ta ga wani ruwa ya fito idan ba shayarwa take yi ba. Sai ta je bangaren hagu ta yi kamar yadda ta yi a dama, sai kuma ta daga maman nata duka guda biyun, ta duba yanayin fatar ƙarƙashin a lokaci guda ko akwai wani miki. Idan babu komai to shikenan ta gama, sai bayan akalla wata 6 kafin ta sake yin wani. Amma idan ta ji wani kullutu ko ta matso wata kalar ruwa ko ta ga wani canjin yanayi a fatar maman, to dole sai ta je asibiti domin ƙara yin bincike. A jihar Kaduna, Najeriya, kungiyoyi da dama ne dai suka haɗu domin gangamin wayar da kai game da wannan cuta, da suka haɗar da Speak for Life Prevention Initiative, Think Pink, NPC Medical Kaduna, da suka dunkule suka yi wa kansu suna Friends Unite. Dr. Zarmai Jonathan ya bayyana alamomin da ake gane wannan cuta. Alamomin shine mutum zai iya gan kamar akwai kwaya kamar kullu a cikin nono, kuma zai iya gan kamar yin masa ita nono zai gan jini yana fita, ko za ta gan jini yana fita ta nono. Wani kuma shine za a ga mutum yana rama, wani lokaci kuma ga mutum za a duba shi za a gan jini yana ragewa a jiki da sauransu. Wayansu alamomin kenan da ake gani. To likita, in mutum ya kamu da wannan cuta menene abin yi? In mutum ya gamu da wannan kansa din, sai mutum ya je asibiti. A asibiti akwai irin gwaje-gwaje da za a yi, in an duba an tabbata da kansa din, da akwai inda za a yi a kiyaye depending a level wanda kansa din ya kai. Za a iya a yi surgery saboda a cire nan kansa din. In an yi surgery a cire shi a raba mutum da wannan kansa din. Na biyu kuma bayan in ya wuce na surgery za a yi abin da ake kira chemotherapy, akwai radiotherapy ma wanda za a iya yi akan kansa din. Shin ana warkewa daga wannan cuta? Ana warkewa da ita, amma warkewa din ya dangantaka da inda kansa din ya kai kafin a fara ba da magunguna da kiyayewa. To wace shawara zaka bayar game da ita cutar? To shawara na shine ya kamata mu dinga lura da juna, mu dinga lura da kanmu, kuma mu dinga duba asibiti saboda a dinga duba mu saboda wayannan kansa kamar ita breast cancer din sun zai duba na mace za ta duba kanta a gida, ana yin shi, ana kiran shi self breast examination. Ta duba daga gida, tana gaban mirror, ta duba nonuwanta, in akwai canji za ta gane, kuma ta je asibiti a je a duba ta a asibiti saboda a gane me ake ciki akan maganar kansa din. Dr. Zarmai Jonathan kenan. Malama Fatima Alkali ita ce shugabar gidauniyar Think Pink. To me makasudin wato samar da wannan gidauniya? Saboda wannan cutar sankarar mama yana kawo wa mutane matsala sosai, saboda yana mamayen mata. In ba wai an ci gaba da faɗakar da jama'a akan wannan cutar ba za su gane cewa tana da wani illa ba haka. Shi yasa muke wannan abubuwan, saboda a faɗakar da mata in suka ga wani matsala da mamansu kan su mai da shi abin wasa, dan ya dauki lokaci zai iya zama kansa. Daga lokacin da kika kafa wannan gidauniya ana samun nasara? Shekara 1 kenan da farawa, wannan ne shekara 4. Wancan shekara mun yi kokari mun yi screening mutane guda 500, mata 500 kyauta. To a cikin mata 500 din nan akwai inda aka same su suna da wannan cutar. To muna gani cewa mun yi nasara tun da an ce sun gano da wuri, yanzu suna kokarin yin treatment din ciwon da ke damun su. To wani kira kike da shi kuma ga sauran mata? Sauran mata ina kira ga duka mata, hadda maza ma, da su kula da lafiyarsu sosai. Daga kaga wani canji a jikin ka dauke shi kamar abin wasa, ka garzaya asibiti ka je ka kula da kanka. Likitoci, jami'an lafiya da sauran al'umma ne suka halarci taron
To ko me za su ce game da wannan rana? Sunana Zainab Zaki a wannan waje me za ki ce? gaskiya ina farin ciki da wannan taro da ake yi domin yana da wayar da kan mutane musamman especially matan mu na arewa don za ki ga yawancin mu ba ma daukan muhimmancin lafiyar mu so wannan abu yana da gane da mutane kuma yana da mutane da yawa da suke zuwa Me za ka ce game da wannan rana? Gaskiya wannan rana ina farin ciki da yadda ake wayar ma mata abin da kai saboda cutar kasan